A cikin hikimar harshen Hausa da al'adun Hausawa, sukan samar da kirari don koɗawa tare da kambamawa zuwa ga abin da suke son kambamawa, domin bayyana tasirinsa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Kamar yadda suke wa Tantabara kirari cewa Tantabara mai alkawari komi dare gida take kwana. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya nemi jin ta bakin ƙwararren masanin halittar tsuntsaye, malami a jami'ar Usmanu Danhodiyo da ke nan Sokoto, Dr. Aminu Tambol, domin jin shin me ake kira tantabara? Tantabara karamar halitta ce ɗaya daga cikin tsuntsayen da mutane suka jawo kusa da su suke kiwo don abin da suke fa'idantuwa da su. Kamar da na ce tana cikin mafi 'yan ƙanana saboda abin ga na girman jikinta. Bisa ire-ire da fanne-fannenta da ke da akwai ta sama irin ta 300 da yau bisa bincike da inda suka fi mai da hankali ga kiwonta aka samar. Ma'ana kallolinta ko kallolinta inda wani abu mata ta sama 300 ko yanzu 300 alasa duniya ta kai haka nan kuma cikin wani ikon Allah kamar aka ce tana cikin kananan dabbobi dukan su din ga da waya a samu wadda ta wuce nauyin kilo 1 na ma'auni an auna. Sannan iri biyu ne a masana suka waya cewar da akwai wanda ake kiwo don naman su a ci, akwai wanda ake kiwo don sha'awa. Kamar wasan cewar ko da a cikin waƙoƙin mu na gargajiya Hausa kaso ya yi magana a waƙar da yawa shayaya cewa shi na da tantabarin da ke zuwa shi ne mashi waƙa shi na kana so akwai su iri ake kira ko don sha masu. Tana da ƙarancin buƙatar kuɗi ko wasu nauyi ga mai son ya fara. Ka wani bi in ma kana da shawar ma wani da ke kiwo kyauta zai baka gurbin da zaka fara da shi. A bisa abinda a yanayi na tanajin muhalli da mi shi ma akwai sauƙin tsara gidansu ko da ko a kiwo na zamani ne bale irin wanda ake yi na gargajiya. Jarin da zaka fara da shi ba dole sai ya yawan irin wanda misali mai son ya fara da kaji ko tsuntsaye ko sauran ko tolotolo komi ke yi ba, ko da ko kiwon na gargajiya za ka yi ko kuma na zamani. So duk da a tsarin gidan bukatun da ke da akwai na tsara gidajen su yi ya fi sauki na ka hada na tantabara ko da ko a zamanance ne bale na sauran abubuwa haka nan. Sannan wani hikima da garsutar shine suna da saukin a ciyarwa. Yadda aka jiwa a sai abinci a kashe kuɗi da yawa don sai abincin su a tantabaru na suna da sauki, inda ma saboda su fita suke su je su yawato su ciwo daga abin da muhalli ya sanar, sannan kai in sun dawo ne a za ka dan kara musu. Sannan suna daga cikin waɗanda ke da mafi karancin matsalolin rashin lafiya da cututtuka a cikin tsuntsayen da ake kiwo. Sannan suna da fa'idar cewar suna ɗan da gajeren lokacin da daga ran da aka kyankyashe su zuwa su masu kai ga suna kyankyasa suna saba da yaya duka cikin wata 4 ne zuwa 5. Yanda zamanin gada irin an girma masu haka na cikin sukan kai hafta wanda ya kai cikin wata 6, amma dai cikin rabin shekara ko ne iri kake kiyo to sun fara daga sadda suka kyankyashe har zuwa kai ma suka fara kyankyasar maka kana samun amfani. So akwai gajarcin lokaci da wasu tsuntsayen da wani ma kafin ma shi kosa din sai ya shekaro 1 ko zuwa 2 irin su sauran abin su haka nan. Sannan masu makiyon su din don a samu NC wadda ake soya a ci su daga kyankyasa abin da ya kai sati 4 sun isa a fara ci. So shi daga cikin fa'idar suka bambanta da wannan nan da na an kai ga riba da fa'idar da ake nema na wajen gan su kiyon su din. Wani ƙarin bayani kuma shine na fa'ida shine sukan iya shekara 4 zuwa 5 ko fiye suna san maka da yaya, wanda ya sabanta irin kaji da ka kiyo wani ma kowace shekara da sun shekaru sai an fi sawa an sake sa wasu. Umar Bandi Ƙoho Kure, Hausa 7 daga Sokoto, tarayyar Najeriya.